Sound. Roll. Action. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Allah baka yawan rai. Allah kara ma daukaka. Yo. Amin. And action. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Allah baka yawan rai. To, ranka ya daɗe kamar yadda muka saba duk shekara mukan yi baki 'yan bautar ƙasa. To wannan karan ma an fara samun ɗibar farko. Kuma Allah ya baka nasara ba daga nesa suke ba. Nan kusa ne ai. Mutanen Kano ne. 'Yan Kano ne. Ko? Yawa An gaishe ku ne muku maraba da ina wakili. Allah ya baka nasara. Allah ya taimake. To samari ranka ya dade kun ji dai abin da ya ce a baku masauki a baku abinci a baku kulawa ya ku yi godiya kai ku ƙara godiya ga ranka ya dade ku ƙara yin na rakiyar wata Amin. Amin. Shi ma wannan yaro ɗana ne. Hamidu. Allah yana da jami'a ba. Ba wahala. To, Amin. Kamalu shi zai kasance da ku ko da yake. Ya abu da kuke bukata, ya musu kuma Kamalu zai yi da yawwa wallahi wannan kare na ni ya kamata a baiwa wannan sarauta wannan matsayi ke bai kai yaro ne bai kai matsayin ya rike wannan matsayi har tara ne ya shage rike shi mulki ainihin Allah ne ya baiwa Allah ne ya baiwa ko ina yaya sai ka nuna halinka ne ranka shi daɗe wallahi tun muna yara baya mun biyayya wallahi baya mun biyayya bayana zaka gani kenan to wallahi baka isa ka ga bayana ba wallahi ne na ga bayanka in na juya ba a fada fa kake a fada fa kake ranka shi daɗe yaron nan ba shi da biyayya Allah ya taimake ka ranka ya daɗe ni ne na shanu shi ya sha nono ba amma ai yayi gaddama wajen shan bai yi biyayya ba ranka shi daɗe wallahi ni da dace da ni da dace da sarauta ba su masauki ni da dace da sarauta ya isa ko abin da ba kai haka ba a daina abin da ba ina ka a dauki gaba godiya suke ranka ya daɗe ni shi isha nono ibani amma ai wajen shi ranka shi daɗe wallahi ba shi da biyayya Cut. ya tuman mu tana da Thank you. take cewa aka fearless jiya kuma za masa sawu da Umar da au sawa Umar da mai gari yana da ita a jikinsa duk da haka sawa Umar no problem na talbare wai na talbare talbe ya tafi huta shi nake na gulo kai mama haka da kai ba na san goma Allah ne ba na san goma shi na Allah haka haru Salatu za a sawa ni za ka sa takalmin gayin kan kai ne kake da ɓata rai nan kullu shin da aka ke kai nake ne na kallo na kana ɓata rai
Kai, kuna lura da ta wuri da mutane.